Rabu Master. Yana ta nin yawo idan na kalle ki, bani labarin ki na baya ki so na zan so ki yawo. Yana ta nin yawo idan na kalle ka, ka bani labarin ka na baya ka so ni in so ka mi aure. Sanya zancen nan a ma'auni na soki ban amsa, idan da isha'i ki rawaito mu daina in gausa. Ina da labarin 'yan bauchi suna da san masa, a dashi zan ɗauka ta farko gidan ku zan kawo a yi baiko. Na yi barci na yi mafarkinka, a sanda na farka na jikewa na kalli hotonka. Cikin ƙawaye nawa a kullum nake ta zancenka, su ce suna burin ku ga juna na ce da sosai dai su yi kuka. Cewa duk mata su yi baya su daina min waigi, idan kina nan ba wata sai ke na samu so dangi. Yawaita zancenki da nake yi waɗansu ke zagi, bance da su uffan ba su je can su ne suke ɗaukar alhakina. Fi dubu hankali na ka ɗauka, ina ta yin burin mi ƴaƴa siyo kamar nan ka. Idan da so samu siyan hali kwatankwacin naka, idan muna taɗi a waya ko cikin WhatsApp sai in shiga shauka. Yana ta min yawo idan na kalle ki, bani labarin ki na baya ki so na zan so ki mi aure.